adadin mutanen da suke cikin film industry suke cin abinci suke samun kuɗi da su, wallahi ko kwari ba ta ɗaukar adadin wannan mutane. Kana ganin dai irin zubar da mutunci da daraja da kima da 'yan wasu daga cikin masana'antar ta Kannywood suke ta jawo mata. Duk sanda za ka ga ana tallata wani mummunan abu, to sai kuma ka ga mu kuma a sannan ne wasu masu tunanin almajirai ake amfani da tunaninsu. To ya za ka ga fuska ta ne? A kaf Kano babu abin da za a taɓa shi Kano za ta hautsi ne irin fim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku dai jama'a, kamar yadda sanarwa ta gabata, sunana Sultan Abdulrazak Dorai, kuma kamar yadda da yawa suka sani shine ni producer ne kuma director ne, actor ne, sannan kuma translator a harkar Kannywood. Masha Allah. Mutane suna ta cece kuce a social media za ka buɗe film house cinema. Wasu na ganin kamar gurin ɓata tarbiyya ne. Muna so ka mana cikakken bayani mene film house cinema domin mutane su san ma'anarta. Ai daga yanayin yadda mutane suke faɗa ɗin ma ka san ba shine abin da aka ce za a buɗe ba. Film house cinema ai an taɓa yin sa a Kano, shine Shoprite inda ake haska fina-finai ko? Shine inda aka yi film house cinema, inda film house ne amma cinema ne. Sannan shi wannan abin da ake magana shine film house, shine inda falukan da ake yin shooting din film da Hausa kenan, maybe mutane za su gane ba, ko kuma irin gidajen da suke ganin mu a film ana cewa alhaji wane ga gidansa, alhaji wane ga gidansa, ko kuma talaka wane ga gidansa, talaka. So waɗannan gidajen da falukan da ɗakunan da ake gani ɗin, so su ne film house ɗin da muke magana wannan, ba wai film house cinema irin na Shoprite da ake haska film ba, ko film village wanda aka yi attempting ɗin yi wancan lokacin a Kano. To shine bambancin. Masha Allah. A kwanakin bayan an ga kayi wata magana cewar a Kannywood akwai Kannywood maula, akwai kuma Kannywood sana'a. Muna so ka bambanta mana Kannywood maula da kuma Kannywood sana'a. To wannan ai buɗaɗɗen abu ne. Abin da ake nufi shine, kana ganin dai irin zubar da mutunci da daraja da kima da 'yan wasu daga cikin masana'antar ta Kannywood suke ta jawo mata. Kamar wanne kenan? Yanzu kamar yadda zaka ga duk sanda zaka ga ana tallata wani mummunan abu, at least idan ba za ka ce mummunan abu ba, in kana so ka gyara kalmar ka za ka ce duk sanda ka ga, duk lokacin da ka ga talakawa sun karkata wani guri, misali kaga sun neman mafita kenan. Misali kamar yanzu da ake cikin wannan yanayi na kidnapping, na wahala da sauransu da ake ciki, za ka ga gaba ɗaya yawanci talakawa sun karkata wajen yaƙar abin. To sai kuma ka ga mu kuma a sannan ne wasu masu tunanin almajirai ake amfani da tunaninsu, suna jawo mutanenmu ana kai su kuma saboda ɗaukakarsu, saboda duk duniya haka ne, haka abin yake. Duk lokacin da ka zama public figure, gwamnati za ta dinga amfani da kai, to ya danganta da irin tunaninka, ai amfani da kai ta positive way ko ta negative way. Duk lokacin da ake so a kautar da hankalin mutane daga kan wani abu, ko ake son a yi wani abu, ake so a kautar da tunanin mutane, sai a kirkiro musu wani abu, sai a je a yi abin da za a yi. Kamar yadda yanzu misali, in baka misali, da ake ta magana kidnapping, kullum kidnapping, sai aka rasa me za a kirkiro wa mutanen arewa misali, wanda zai dan ɗauke hankalinsu da tunaninsu da kowa ya dinga maganar kidnapping. Still sai aka ƙara ɗauko ɗaya daga cikin namu, sai ya je sai ya ƙara samu wani mai irin shi ma ɗaukaka a ɗaya ɓangaren, kawai sai ya zage shi haka kawai. Shikenan sai attention ɗin mutane ya koma, wane ya zagi wane, sai a fara compare, to da wane wa ya fi. Kaga an ɗauke hankalinku daga kan abin da kuke nema na a nema maku mafitar kidnapping da waye da sauransu. An tafi yanzu comparison ake yi, sai ya ƙara fitowa in ya ji abin zai sanyi sai ya ce ai yaro na ma ya fi shi
wali shi ma fa da kansa ya san ƙarya yake, amma dai saboda dai a zauna a yi ta topic din a yi ta maganar a irin dai ya zama na dai an ɗauke kaga wannan gwamnati ce ta yi amfani da shi ta hanyar da take jin zai yi favorin ɗinta, to irin wannan yawa ya kautar da tunanin mutane. So ko abin da ya kamata mutum ya lura shine idan gwamnati za ta yi amfani da kai don abin da zai favorin ɗinta ita kaɗai, ba ta kuma kallon situation da al'umma suke ciki, misali idan ka yadda to ka zama ɗan ɓangaren Kannywood maula kenan, saboda ɗan abin da za a baka ka je ka yi wancan abin shi ka kalla ka je kake yi, don babu wanda za a ce masa kyauta zo ka je ka tallata Tinubu misali, ko zo ka je ka ce kidnapping ɗin da ake yi ƙarya ne ba a yi. Duk yawanci zaka ga waɗanda ma suka yarda suka bi shi ba su fahimta ba, yanzu da suka fahimta sun gano cewa wannan burma ce. Yan kudu ne suka dame shi da zanga-zanga sai ya sauka sai ya sauka sai ya sauka, Tinubu must go, Tinubu must go. A lokacin sai ya rasa ya zai, sai kawai ya tuno ashe ina da kaza a arewa. Ana son na faɗi da sunan da suke gaya musu ne abin kare tsauri da yawa. Saboda kawai sai yar wane na tattaro mutanen ku fito ku kuma daga arewa ku zo ku ce kuna goyon bayana wannan abin da ake, shikenan fa simple. Shi kuma maybe a lokacin bai tara mutane musu bayanin yadda ya kamata ba, ya da ya musu bayani cewa ga abin da zamu je da yawa na san ba za su ba, dan da yawa muna kyautata musu zato a waɗanda suka je din, dan da akwai abokan mu da yawa a ciki. So amma da yake ba musu bayanin yadda ya kamata ba, kawai sai aka ɗiba aka cika aka je. Sai da aka dawo ma su tunanin su wasu da yawa daga ciki suna can suna murnar wani abu ne, wali ba su san an yi amfani da su bane don a daƙile wani abu ba. So sai da abin ya fashe, society suka gane, aka fito aka yi ta blasting abin, aka fito ana ta faɗar maganganu, sannan da yawa ma suka ankara suka iya understanding cewa ashe fa amfani aka yi da mu don cimma wata manufa. Wannan shine kawai. Mun gani Rara ya kwashi wasu daga cikin 'yan Kannywood an je da su Abuja majalisar dattijai, ba mu ga fuskar ka ba a cikin su. To ya za ka ga fuskar ta ne? Ka taɓa ai ba ma a nan ba, ina jin lokacin ina jin ko da za ka iya ganin fuska ta da can lokacin da aka zo, ina jin farkon ƙungiyar farko da mu aka fara, saboda abin da aka nuna shine za a yi ta ne domin a taimaki Kannywood. Irin waɗannan abubuwan da za su taimaka wa Kannywood ɗin, matsalolin Kannywood ɗin, misali ba abin da yake ba wa Kannywood matsala a kan harkar na irin hayar falo a yanzu, misali falukan da za ku yi shooting kaza da za ku yi, sannan next ba abin da ya addabi Kannywood irin rashin marketing, inda za a yi kasuwancin ɗin fim ɗin. To kuma kullum aikin mu sai a ce mu je a tallata gwamnati. Muka kawo shawara wacce muka ga ba aiki da ita ba, mu ba almajirai bane da zaka zo ni zan je zauna ina tallan ka ban naira 100,000 50 miliyan 1, ai daraja ta ai ta wuce da ina wannan abu. Shawarar da muka kawo muka ce ba kuɗin da za a bayar a yi tallan shine problem ba, mu so muke duk mutumin da ya zo za a tallata shi ɗan siyasa, tunda Allah ya sa akwai masu nasibin tallata mutanen a cikin mu, a yi magana da shi, za mu tallata ka amma akan alƙawarin idan ka ci me za ka yi wa Kannywood da zai rage mana raɗaɗin wannan halin da muke ciki. Alal aƙalla mutanen da aka tattallata din suka ci da an yi wannan tsarukan da su, da yanzu akwai sinemu da yawa a Kano wanda za ka yi fim ka je ka haska fim ɗinka ka samu kuɗi, da yanzu akwai sinemu da yawa a wasu garuruwan, har na wani garuruwan da ake tallatawa sai ku yi agreement. To muku abin da muke so, in ka ci samu gurin da ba za ka takura wa al'umma ba, kawai mu ka gina mana sinima, mu ka biya mu personally. Ba za a yi wannan ba, saboda in aka yi ai kowa zai samu kuɗi. Su kuma masu wannan tunanin kullum tunanin su shine su kadai su samu kuɗi, su kadai su samu kuɗi. Saboda haka za a zo a ɗauki miliyan 100 kaza a baku, sai a zo a ɗauki 'yan 50,000 a raba musu, saboda daman an yi yanda dai Najeriya take. Ba za a bar ku kusan kanku ba, ballantana ku nemi kuɗi ku daina yin abin da ba a so. Saboda haka da hanyar da za ku bi ku samu kuɗi sai a toshe ta. Shi can kuɗin yana zuwa, to duk abin da aka san ma nan kuma gani kake taimakon ka ake. Shine abin da yake faruwa. Mutanen mana duk wanda ka ja shi kaɗan bashi 50,000 ranar jize an taimake ni, saboda kai baka san darajar kanka ba. An magutse ka, an ƙi baka dama, wanda yanzu ɗan fim, ƙaramin ɗan fim wanda bai kai ma ɗan fim ba a kudu, dan za ka nuna mai 50,000 ko kallon ka ne.
saboda suna da hanyar misali da za su marketing. yi fim din su kai su samu kuɗin su dawo da shi. Mu kuma ba mu da ko ina sai daga downloading sai YouTube. Shine tunda su haka kamar suna da Netflix haka. Ba magana ma ne Netflix ba ne. Netflix ko da Netflix ta zo kudu bata irin abin da ake tunani za ta yi ba, saboda komai step by step ne a duniya. Har yanzu mutanenmu ba su kai irin wannan matsayin wayewar da har yanzu muna a level na YouTube da sinima. Su kuma turawa yanzu da kasashen da developed countries suna nema su huce lokacin ma YouTube din da sinimar, sun fara tsalla, sun tafi, sun yi nisa a platforms. Muku nan da muka zo Netflix sun ai karshe ma fita suka yi. To platform kamar wani iri ne kenan platform? Na suwa su nake ma magana turai. Mu ai ɗage ne yake damun mu. Mu yanzu ai a layin da muke har yanzu bai wuce a YouTube sai ɗan sinimu da za mu ƙara ba. Sai irin local applications irin namu platforms da za ka iya yi locally namu, wanda za a iya haɗa ma a ce to ka yi fim ka tallata ka ce to idan kana son fim ɗina, idan kana son ka kalli fim ɗina shiga guri kaza za ka kalle shi. In ya shiga ka samu sai ga an ce danna kaza, kamar yadda dai aka yi wani application wani platform Netflix yau wanda yanzu babu su, saboda wannan daman ba abu ne da wanda ba harkarsa ba zai yi. Daman wannan kamata ta a ce wani producer ne babba ya zama na nasa ne, sun da zai dinga yin fina-finansa ne yana ɗorawa not in ba a matsayin kasuwancin nan take ba, a matsayin daman yana da hanyar da yake samun kuɗin sa. Waɗannan fina-finan kawai yana ɗora su ne a matsayin bonus. Ana nan har mutane su ankara ya koma sannan wannan ɗin ya fara bashi kuɗi, ba kai ka zo ka buɗe shi a matsayin shine business ɗin da zai baka kuɗi a lokaci ɗaya ba. Wannan shine a takaice. Bayanin amfanin film house cinema a cikin masana'antar Kannywood, ma'ana ka fitowa da mutane cikakken bayani akan film house cinema. Ai na yi maka bayani na ce ni ba film house cinema na gina ba. Babu film house cinema a yanzu a Kano, da Shoprite ne. Ni film house na gina. Film house kuma location ne, in other words. Film house ana nufin gurin da ake yin shooting din film. Shooting kuma daban da haska film da gala da sauransu, komai daban. Inda ake haɗa film din. Kamar yadda yanzu na san a unguwarku dole akwai gidan da 'yan film suke zuwa su haya su yi film. Ba unguwar da babu su. A unguwarku kai ka san akwai gidan da ake zuwa. Wataƙila akwai waɗanda suke bin kuma suna roƙon ku don Allah in kun ji 'yan film za su yi film ku kawo su mu ba su hayar gidanmu. So wannan gidan da ka je ka haya kai film ne kai a ciki. Film kai a ciki. So shine abin da muka gina. Ba wani abu muka gina ba kamar yadda mutane suke cewa thank you gidan karuwai gidan kaza. Inda muke shooting ne kamar yadda da mun saba yi muna yi. Kawai fahimta ce mutane da shi. An sauƙaƙa maku su kamar masu yin film, an sauƙaƙa musu ba sai sun je sun yi renting a wani waje na daban ba. Za ka iya kusan kiran shi da a matsayin haka, amma in za ka buɗe abin daga shi za ka ce kamar na sauƙaƙa wa kaina ne. Tunda idan ka ɗauko a cikin ni kullum ina kasuwanci ina lissafa ribar da na samu da kuɗin da na kashe. Idan na zo zan yi film, a duk sanda zan shuta film misali so ne, a iya location ina kashe over 2 million. Kama location na je ni'ima ne kwana 10 kaza, na je guri kaza ne kwana kaza ne, sai ka ga na kashe sama da miliyan 2 a iya location. Yawwa. So yanzu sai Allah ya taimake da sai na samu na gina nawa location din da adadin duk falukan da nake bukata. Kaga na ƙara wa kaina ne, na rage wa kaina ne wata extra 2 million da zan iya yin wani amfani da ita in na tashi shooting din. Wanda idan zaka hada da kamar misali kayan aiki da nake da su, a da iya kyamara da waye in zaka hada iya kayan aiki in zaka fita kai shooting standard film da komai a iya kayan aiki da ma'aikata sai ka kashe miliyan 4. To sai duk na sai kayan aikin, kaga duk ka rage wa kanka, zaka zo ne kawai ka samu sauki a kasuwancin ka, kana yi kana samun sauki. Kaga zan iya cewa kamar na bude wa kaina ke. Unlike ba kamar kai da idan ka zo the same thing haya za ka yi, tunda ba free bane. Kamar yadda can ma an ka je haya za ka yi, can ma an ka kaga ba sauki kai ka samu. Ni ne da na gina na samarwa kaina sauki. Kawai dai za in cewa kai ka samu kima da mutunci misali, ba kamar yadda da in ka je gida za a ce ma karfe 8 za ka tashi
kai ku tashi ko kuma mai gidan bai tashi daga bacci ba a kaza da kaza da kaza yawa. So yanzu nan ba gidan kowa bane, gidan dan fim ne wanda dama ba zai zo ya ce ma tashi ko kaza ko kaza. To ya kake ganin ci gaban Kannywood a yau? Kannywood tana ci gaba mana sosai. Wanda bai sani bane yake tunanin ka, amma ni zan iya gaya ma a kaf Kano babu abin da za a taba shi Kano za ta hautsi ne irin fim. Mutane ne ba su sani ba adadin mutanen da suke cikin film industry suke cin abinci suke samun kuɗi da su, wallahi ko kwari ba ta ɗaukar adadin wannan mutane, ko kwari babu adadin yawan waɗannan mutane. I'm telling you, dan Kano ne ni kuma na yi zaman kwari na ne. A iya fim ɗaya in ka sani, misali ka san harkar fim, ana iya samarwa da mutum 500 abinci a iya fim guda ɗaya. In za ka yi series daga na kwana 30 kafin ka yi ka gama, daga kan artist din zuwa kan ma'aikata zuwa kan komai da komai har zuwa kan wanda za su buga poster har zuwa kan distributing nata da in ka tsallaka ka tafi har kan yan downloading da za su dinga turawa suna cin abinci, za a ce ma a fim ɗaya na samun wa mutum miliyoyi abinci. To amma daga cikin wasu yan Kannywood suna yin complaining cewar kamar ba a biyan su haƙƙin su. Da wanda ka ji a'a wannan kuma wani abu ne da daman ai baka isa ka zo yanzu kai iya Kannywood ne ka taɓa jin wannan complaint. A sana'ar da kake yi ma ana yi kowace iri ce. Idan a gini kake zaka ji akwai waɗanda ba sa iya biyan haƙƙinka, idan a kasuwa kake akwai waɗanda ba sa iya biyan haƙƙi, a duk sana'ar da kake sai ka samu waɗanda ba sa iya biyan haƙƙi. Ba iya Kannywood ne kawai ba a iya biyan haƙƙi ba, kawai dai Kannywood din kamar daman shi duk abin da ya tara mahassada da yawa za ga Allah yana ba shi ɗaukaka. Amma I'm telling you, ni kafin na shiga harkar fim na yi harkar zuwa ƙasashe smuggling kenan, mu dinga sai da muna sai kai atamfofi irin su kamar su ina jin sai da ne kusan shekara nawa ina yi, amma har na gama gabaki ɗaya kasuwancin nawa da shekarun da na ɗauka ina yi bai samar min abin da na samu a shekara ɗaya da fim ba. So saboda haka ba za ka zo ka ce wannan ba, ka gani ba za ka gaya min kasuwanci ba, ko duk da kowa da hanyar yin arzikinsa. Kuma kar kai tunanin ina gaya ma almost tun daga wajen 2005 muna iya fitar da kaya mu sai a tamfa mu kai ta Kamaru da ta kai kimar kusan miliyan 25. Amma na gaya ma ban samu, kuma sannan bayan haka a gama daga can ma na siyo wani abu na shigo da shi Najeriya. Misali in to da kirgi ko in to da masoro ko in to da fata in shigo, duka both riba ce ko ka shigo ka dawo kai kaza. So har shekarun da na gama gaba daya ban samu abin da fim ya bani a shekara ɗaya ba wallahi. So saboda haka kaga duk wanda yace zai daina wannan sana'ar bai santa bane. Haka kuma daman duk sana'ar duniya haka take, akwai mai rabo a ciki akwai mara rabo, akwai wanda zai arziki a ciki akwai wanda ba zai ba, akwai mai samu a ciki akwai, sai dai kowace sana'a tana da ka'idojinta. Maybe kai baka bi ka'idojin sana'ar bane yasa daga sanda ka shigo fim ka ji cewa 'yan mata ne suka zo burge ka, za ka zo ka sami duk abin da ka zo nema a fim za ka samu. Idan iskanci ka zo yi haka za ka samu abokanan yi, idan arziki ka zo nema za ka samu abokanan yi. Haka kowace sana'a da ka sani, idan iskanci ne zai kai ka kwari, kana zaune za a ga 'yan mata masu tallan gyada da rogo da waya suna zuwa har shagon ka suna wawan zama. Duka wannan duk abu ne da muka sani. To duk sana'ar duniya da ka sani, ko a ina kake, ko a kurmi ko a sabon gari ko a ina ne, duk abin da ya kai ka in ka je shi za ka yi. In kasuwanci ka je to sai ka datse wata alaka da ta shafe ka da iskanci. Haka zalika fim ma in ka shigo sai ka datse alaka tsakaninka da iskanci da 'yan mata da waye. Kai business in kai concentrating sai da ka samu. Amma ka zo kai kawai burinka kawai a sa ka a fim, a san ka je wucewa a ce kai ne, 'yan mata su ta wurru saboda Allah ya yi wa ɗan fim farin jini, da ya zo wuce za ka ji wanta ta ce ina son sa, to kai an gama barge ka. Yau ka yaudari waccan, gobe ka je gurin waccan, can ka je ka iskanci da waccan, nan ya za ka kai arziki to? Dole sai dai ka tara shekarun, ka ji ana shekara ta 40 a harkar amma bai da 100,000. So that is the problem. Ba daidai kake tafiya ba, haka kake tafiya. Wannan shi ne. Masha Allah, wani abu ne ya ja hankalinka zuwa ga yin fassara fina-finai?
abin da ya ji hankali na zuwa ga harkar fassara fina-finai wannan ka ɗauko kusan shekara 15 baya ke saboda rashin taimako da ake yi a harkar fim na in ka zo za ka yi fim babu wanda zai taimake ka musamman ma mu 'yan Kano wannan magana na faɗa na ƙara maimaita ta ba waɗanda suke shan wahala a industry irin 'yan Kano zan ma fariya in banda irin yanzu da mu irin mu muka taso babu wani mutum da zaka ga wai kana ɗan Kano wai a garin ku fa ake yi amma ka ga ana goyi ni har nayi zamana na zurot har nayi bin gidajen da na bi na ce gidaje shine daman can Kannywood akwai gidan wani ko sin ɗaya ba a taɓa sani ba a ma gwada na a gana iya ba ballanta na a sanin in samu damar ma da za a sanin ba a sanin kuma dreaming ɗina tunda na taso shine na yi fim ina jin a raina kamar zan iya amma kullun discouraging din mu ake ana ba za ka iya ba wannan ya Allah ana neman jarumi za ku ina fata did you understand me irin wannan lokacin kuma dole kana duk lokacin da zaka fara business sai da jari ba kamar yanzu da mutane kawai wai sai mutum ya wanko kaya daga gidansa sai ya to wai Kannywood shi ya zo yin fim ne so ka zo yin fim ta yaya waye zai saka kamar baka tashi ne ka ce ka tafi kasuwar kwari ko kasuwar kurmi kun gane ka ce ka tafi na tafi kasuwanci amma baka da jari to dole fa zaka faro daga dan shara ne ko daga dan dako ne daga shi zaka faro to haka ma an ka zo har ka fim ka ce na to yin fim amma baka da jari to ka to kai wahala ne so irin wannan yanayin ina da buƙatar jari shi yasa ni nayi kuma a taimake ni a sa na fim ba a taimake ni a sa ni ba har zuwa lokacin da harkar Indian Hausa ta fito to wanda za shi sama ya taka leda ai ya rage ni da nake neman daman a sanni to ga India in nayi za a sanni a hankali to kuma in aka sannin wata zan kai India sai na bi ta hanyar India da yake Allah mujibud dawa ne idza da sai amsa sai gashi yanzu na bi ta Indian an sanni wataƙila na bi da yawa waɗanda suka bi ta hanyar Hausan ba ta Indian ba an fi sani na sama da su da yawa daga cikin wasu in kuma alheri ne tunda Allah ya ga zuciyata nan ma na samu waɗanda da yawa waɗanda ba ta hanyar Indian suka ba ta hanyar Hausa suka fi samu daidai gwargwado haka Allah yake lamarin sa wani fim ne baka wahala wajen fassarawa tsakani da Allah ni duk fim ɗin da zan fassara yana bani wahala wajen fassarawa saboda ina da iya yi ne musamman a wajen fassara za ka ga ni iya yi ne da ni a gurin fassara kafin na fassara fim ɗaya cikin yarana akwai wanda ya yi 5 ma saboda ni in na ɗora sai na iya yi ne da ni gaskiya kowane fim zan yi aikinsa sai na sha wahala a taƙaice dai sai na kawo ko jiya na yi fassara amma har yanzu in ka kalli ido na bacci ne a ciki saboda gajiyar jiya ce duk ran da na yi fassara za ka gani bashako saboda ina da iya yi sai na yi na goge na yi kaza sai na kai wani zubin sai ne minti kai awa ɗaya ma ina research in na ji an faɗi wata kalma wacce ban santa ba na yi researching musamman kana yin fim da ya danganci science fiction zaka ji suna faɗo wasu abubuwa waɗanda sai wani abun ma sai dai ka sa wa ChatGPT ko ka ɗora shi a wannan ka tambaya me kaza yake nufi sannan a yi ma ƙarin bayani ka fahimta sannan ka dawo ka ɗora kai kaza shi yasa ina shan wahala akwai wahala na ce ma ga fim ɗin da ya fi ban wahala gaskiya kowanne fim ya fi ban wahala sai dai in farko da can farkon farawa yanzu mun samu sauki a kai da can farkon farawa zama muke yi a studio mu rera ta mu yi shi kamar yadda ake waka muryar daban mu fara dora ta sannan a dawo a yi zaman jera ta wallahi yanzu da kai tsaye kawai za ka yi a jere a waye da ana yi to kamar murya nawa kake yi a fassara complete film na ba mutum 1000 ne zan zauna kowa zan mamure kai kadai kake muryoyi a cikin film to yanzu kai duk sana'ar da kai shekara 15 ko 20 kana yi baka iya ta ba kai dan wanda mara basira ne for the first 20 years ina sana'a daya almost getting to 20 years in ban wuce ba ina sana'a daya a ce ba zan iya ba duk na ga dama in na zauna zan sa ma film kowa zan yi sai dai in na baka logo in na baka lagon yanda ake yi kai ma an kai zaka iya yi muryan da ake kirkirar murya a film ni da yanda nake shine duk film idan ka saka zaka samu dama most of fina-finan da muke fassarawa yawanci daman ba na ainihin yaran bane za ga an yi shi da Telugu ne sai ka ga an yi dubbing nasa zuwa India zuwa Hindi yawanci
za ga ko an yi shi da malayalam ko an yi shi da tamil ko da dai wani yare sai ga an yi dubbing ɗinsa zuwa hindi. So idan ka zo kana yi sai ka bi tactics ɗin da suke bi. Kowanne mutum za ka kalli kalar sani sai ka ga an yi masa murya. In ɗirkeke ya fito ɗirkeke normal mai kalan mugunta, to za ka ji muryar da suke masa kumburarriya ce, ƙatuwa ce. To yanda za ka iya yi sai ka tsaya ka saurari yanda suka yi tasin. Akwai mai murya mai kumburawa haka, akwai kuma mai da makogara ake, akwai wacce a makogara ake, akwai wacce a baki ake, bakinka zaka kumbura, akwai wacce kirjinka. To duk daga ciki duk wacce kaga sun yi wa mutum sai ka tsaya ka ji ta, sai kai kokari kai ma ka kwatanta irin. Kar ma ka tsaya wani kirkire murya, kowanne mutum ɗauko shi sa muryar da aka yi mai, ka ji ta to yi kokari ka kwatanta irin ta. Za ka iya mana wasu daga cikin muryoyin da kake yi? Zan yi muku, amma abu ne mai wahala gaskiya. To ai tun da kana yi a fassara ai sake mana anan mu. Saboda da ka gaya min zan yi murya da ba. Dole fa sai ka yi mana. Shikenan. Masha Allah. Barkan ku dai jama'a. Kamar yadda kuke ji, ni ne dai Sultan. Da Allah fa wannan mu tsallake. Ina cikin wani yanayi ne gaskiya. Mu je da sai muku bidda waye da sauransu. To kamar fassarar da kake yi, mutane suna tunanin cewar kamar ka iya yaren indiyanci ne ko kuma subtitles kake bi kake fassara fim. Wanda yake yin fassara a indian hausa in ka tsaya da abu guda ɗaya to fim ɗinka ba zai fassari yadda ake so ba. Idan ka tsaya da iya subtitle ka basu da subtitle zaka fassara fim, akwai subtitles da yawa da zaka ga suna cire wasu abubuwan ko kuma wata kalma wasu a faɗi wajen abu 10 sai su dunkule shi kawai su abbreviating su sa shi a kalma ɗaya. So dole sai dai ka haɗa biyan. Yawanci hindi dama duk mai kallon fina-finan indiya ma wanda ya shekara 10 yana kallon fina-finan hindi to zaka ga ya iya indiyanci ko da baya iya yarawa, amma duk abin da zaka faɗa yana jin kana ji. So sai ka haɗa da wannan jin naka da kake yi da subtitle sai kaga ka bada abu yayi daidai, sai ga fassara ta yi London. Wanda kawai muke haƙura ba mu da yanda za mu yi sai dai mu yi da iya fassara zalla shine idan aka ce an yi fim da ɗaya daga cikin yarurrukan su na kudu, Telugu, Tamil, Malayalam, Kannada, tunda duk ba mu iya ba. Kuma aka ce ba a yi dubbing ɗinsa ba, wanda yanzu an zo zamanin da duk fim ɗin ma da suka yi da wannan yaren sai sun yi dubbing ɗinsa da Hindi. So idan lokacin da ba a fara wannan pan India suke ce masa a yi fim da yare ɗaya a fassara shi zuwa ragowar yarukan garin ba, so shine sai dai ka ɗauko kai ta bin turanci kana fassara, saboda ba ma jin waɗannan yarukan. Amma Hindi ba ni kaɗai ba, duk wanda ya ko kai shekara 10 kana kallon India wallahi sai ka ji Hindi. Ya fi kowanne yare sauƙin ji, ni dai a nawa tunanin gaskiya. Wane jarumi ne fi birge ka a India? Akshay Kumar. Akshay Kumar. Za ga ni fan din Akshay Kumar ne. Duk ma ina jin duk fim din Akshay Kumar na duniya ma da aka fassara ina jin ai ni na fassara. Saboda kai fans din. Saboda fans din sa dai har ma saboda shi daman duk ma mai fassara zai ga ma babu wanda ba fim din wanda ya fi wahalar fassara irin na Akshay Kumar saboda tsabagen surutun sa. Ni kuma duk masu kallon cin da su ce ma ba muryar wanda na iya take hawa cin da cin irin Akshay Kumar, saboda daman ni tun ina yaro ina ƙaunarsa, fan ɗinsa ne ni daman can tun ina yaro. So saboda haka da abin da ya danganci nasa komai wahala fim ɗinsa nake zuwa da shi. Masha Allah.